Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tashar Abnur Entertainment domin samun ƙayatattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi na Hausa na zamani. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku a duk lokacin da sababbin videos ɗinmu suka fito. Kar ku manta, ku danna subscribe. Mun gode. Please leave me alone, please. Bana. Ni kan ka san me? Gaskiya ni mace ce mai zafin kishi. Ni ban yadda kai mu'amala da kowa ba face mahaifiyarka. Ita ma saboda babu aure tsakanin ku ne. In har da gaske kana suna, ina son ka ta yau. Sannan zan iya gaya mun ta ci gaba da shirye-shiryen bikin mu da kai. Aisha tana da ciki ne, Laila. Yanzu ya kamata Dan Allah dakata. Dan Allah dan annabi ka daina kira min sunan wata idan kana tare da ni. to. Ka san nayi kokari ko? To tunda dai abin da ba zai yi ba kenan. Dan Allah dan annabi ka fita daga rayuwata, ni ma zan fita da taka. Ka kyale ni in yi harka ta, kai ma kai taka. Kar ka sake zuwa inda nake. Ya haƙuri, zauna zan yi duk abin da ke. What? Ya sake ni? An yi da gaske ne shi ya rubuta wannan? Shi ya turo da wannan sakin? Me ne masa? No, wannan ba Ishan ba ne. Ba shi ba ne, sai dai in sace wayan da aka turo min da wannan sako. Ba shi ba ne. Ba shi ba ne.
bai kamata ka yi bacci ba dai. Ya kamata ka ga sakon da haka suka turo mu. Amma na san ba kai bane ba ko? Waya ka ce ta faɗi? Hisham, ba kai ne ba ko? Aisha, ki haƙuri, ni ma ba san raina ba, zaman ne na jin lokaci. Zaman mu ya ƙara Isha. Zaman da kai ya ƙara Isha. Mene baka za ka mun saki ɗaiɗai a uku a wajen lokacin? Saki uku? Ban cancanci haka ba a wajen ka. Saki uku? Saki uku. Ba kai ne ba ko? Ko? Ba kai ne ba. Ba kai ne ba ko? Ka ce min ba kai ne ba. Ka ce min ba kai ne ba. Na san ba abin da kake ƙauna fiye da ni a duniya. Isha, don Allah ka ce min ba kai ne ba. Aisha, ki haƙuri, ni na sake ki. Mene maka? Laifin mene maka? Mene maka laifin mene maka na cancanci wannan wulakanci a wajenka? Mun yi iya duk bakin kokarin da ya kamata a ce ta haɗu da kanta, amma abin ya fuskara ga filin inda take ya zama dole a ce an tafiye. To amma likita. Ina muna buƙatar ka da gaggawa ga wannan ka samu mata. Muna asibiti. Ya jikin Aisha? Sauki. Subhanallah. Aisha, me ya faru kuma? Ke da Allah ya taimake kun rabu lafiya da shi. Ha? Aisha, me ya faru? Ke da Allah ya raba ku lafiya. Shi ma yaron Allah ya bashi lafiya. Hajiya, wannan ai ba maganar haihuwa ba ce kuma. Ya fa sake ta, Isham din sun rabu. Sun rabu? Subhanallah. Garin yaya? Me ya faru haka? Ai ni bai sanan mun ba. Magana haihuwa kawai ya gaya mu. Ba zai faɗa miki ba. Ni ma ba faɗa miki ba. Message. Kina nufin ta waya ya sake ki? Lalle, wuyan Isha ya yi kauri. Wallahi zai zo ya same ni. A yau din nan sai kin koma gidanki. Babu aure tsakanina da shi. Saki uku ya yi mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai na yi
zaton ba za ka zo ba. Ba ja, ni na isa ki kira ni in ce ba zan zo ba. Ka isa mana, har kai yawa. Tunda har kai gaban kanka, ka je ka zartar da hukunci ba tare da na sani ba. Hajiya ba ta jin magana ne, idan na ce ta yi girki sai ya zama matsala, sannan kuma ga cin mutunci da yarinya nan take mu kowane lokaci. Ishan, yaushe ka zama haka? Har ka fara yin sharri saboda kawai kana so ka wanke kanka? To yanzu a cikin a cikin abubuwan da ka lissafa tana yi din, me ya kawo dalilin da zai sa har kai sake? Na ji wallahi. Rufe mu baki, ko in tashi rufe ka da duka, makaryacin banza makaryacin wofi. Ko ka manta jiya da safe da ka zo na tambaye ka ina iyalanka kace suna nan lafiya? Ya guri ya ja, shedan ne. Ga kanin babban shedan? Ina ga ma ka fara shaye-shaye. Ka tashi ka fice min daga gida, kan ƙara ganin kafarka a cikin gidan. Inna lillahi, Hajiya dan Allah. Ka ji abin da na ce ma ka tashi ka fice tun kafin ka ƙara fusata ne in zo in ma baki. Ka tashi ka fice.